sadauki, rawanin ka daban saraki, dakon ka daban siyaki, ni zakiya na jinjina ma, Allah ya daɗe ka girma. Asiya na jinjina ma, zaki barka da fama. Dodo namijin masajin zaki, makiyanka na daɗa saunarka. Gaba dai gwarzon aiki baban gida. Namijin masajin zaki, gaba dai galadi man doka baban gida Abdullahi. Baka jan aja maka mai daraja, makiyanka na daɗa saunarka. Namijin masajin zaki, gaba dai galadi man doka baban gida Abdullahi. Baka jan aja maka mai daraja, makiyanka na daɗa saunarka. Namijin mazaje jan zaki, gaba dai galadi man doka baban gida Abdullahi. Baka jan aja maka tauraro, makiya suna da saunaka. Farko da sunan ƙaharu, lamarin da ni jinsan soma. Gida Abdullahi. Allah daɗe ni fahimta, aikin nawa yau shi na kama. Wasu na gida, wasu na daji, wasu kuma noma sun kama. Ni kuma waka na ɗauka, aikin nawa babu batun sama. Kun ji gaskiya ba tankiya, waka ta ingar mazami kambu na girma ya ɗauka. Gaba dai galadi man doka baban gida Abdullahi. Baka jan aja maka mai daraja, makiyanka na daɗa saunarka. Tsira aminci ya Allah ka daɗa wa mai birnin Makka. Mafifici a komai wanda ka ba wa yarda ya baka. Ahali asa da sahabban annabi sirrika nashi sun ɗauka. Lafi ai asa auliya ulama urawar gani naji sun taka. Manufa guda suka jaddada, asa galadi man doka don malami ne la shakka. Buga tambari in biyo baitin namijin mazaje tauraro. PA na kwamishinan polis, mai gidanmu dan ya kai hero. A gidan shi yau muka sauka, albishiri ku bani farin goro. Ku taho mu gaida galadi, ma kyautarsa ba yayin ƙwauro. Can sa na ce, kimsi na ce, mai rawani da kaki ga ilimi daraja guda hudu ya ɗauka. Gaba dai galadi man doka baban gida Abdullahi. Baka jan aja maka mai daraja, makiyanka na daɗa saunarka. Jarumi gwani masanin aiki, ni na kira ka da in garma. Wane maza su turo zaki, mai tsautsayi shi zai soma. Dutsen fashin ta masantura ki Allahn tsare ka mazan himma. Maso gani maso ɗauka, baban gidan mu akwai kima. Sun ganka tsaido, firgita su dodo, Allah ya ƙara dubin kima, baban sahajar gaishe ka. Gaba dai galadi man doka baban gida Abdullahi. Baka jan aja maka mai daraja, makiyanka na daɗa saunarka. Mashi mai tafiyar iska, waza ya tarbe ka har sashe. Duk isar bishiya tushe ne ke zama gatar reshe. Sakarun gwaji na dafi goga, an ɗora gasa ka lashe. Idan ana tambari na galadi makwarai sai mun cashe. Namijin maza tafi ingiza, gamji a fili ana saraka ta masanan kuma an barka. A dangare rimi rana falfajiya duka ka haska. Gatari da wuta fi'e baban gida wa zai ɗauka. Rugugi na ci da mai ruɗa na kwanta ya tashi ya falka. Allah gabanka da bayanka, makiyanka tilas sun koka. Ba ga da fargaba, gaba dai gaba. A
a gaida kai gwarzon aiki fiye ga ladi man doka masajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka tafiya a barwa ban tekun ya arangama kuma sun barka gida Abdullahi gaba dai gadan karki kake fiye walkiya ɗaya ka haska ga ladi man doka kakenka ne taimakon jama'a wannan hali tuni ya bi ka masajejin zaki ko an ki ko an so Allah ya kai ka ba mai doka gida Abdullahi baka da keta halin ka kyauta gaba dai maza a ciyar Allah kowar aje sai ya dauka masajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka ruwan sama kake sha lasar hama gare mu mutan katsina gida Abdullahi mun taimako shine zaki mai sa talaka ya amfana ga ladi man doka na kira ka garin na kake malan halin ka shine ya nuna masajejin zaki ka zamo kamar bangon sukari kowa ya dingina zai dana gida Abdullahi gwarzon maza mai taimako Allah ya ƙara daɗin girma don ɗaukaka tuni ta bi ka masajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka rukunniyar hadari ka tahowa zai tare ka gaba naka gida Abdullahi ga kainuwa da shan Allah kai arziki ne takenka ga ladi man doka inuwa kake na cikin rana kai yake nufa kuma ka ɗauka masajejin zaki kai alfijir hasken rana sai ya ishe kai kan haska gida Abdullahi gamji rike dutsen tama sara suke suna sassaƙa sun gajiya har sun duka masajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka uwar gida sai na gaishe ki hakan ya zan min tilas baban gida Abdullahi uwar gida hajiya binta da mu da ke san ba tikas ga ladi man doka hajiya Zainab amarya sai mun gaida ke a cikin waƙas masajejin zaki matan mai gida in an ce kullamu sai mun ce cas baban gida Abdullahi ku ne ran gida sai mun jaddada gimbiya binta Zainab mata gunga ladi man doka masajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka ƴaƴan mai gida san turaki ba mu barin ku sai mun gaishe ku baban gida Abdullahi Hajjara Aisha da Aliyu Fatima sannan ku gaba dai ga ladi man doka Halima Hafsat Khadija Ummu Salma ba kwayin surku masajejin zaki Ummul Kulsumu madalla da ku ana yaban halayenku baban gida Abdullahi madara kamar nono kakar Allah ya ƙara tsare mana ku rayuwar ku tattala albarka masajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka babban yaya ga ladi man dutsen amara da ranar ka gida Abdullahi Alhaji Aliyu ga ladi man dutsen amara a gaishe ka a abokai sarkin yakin ka suna bella muke ɗauka masajejin zaki bella mamman ifo CSP Usman dan albarka gida Abdullahi tare da rabbana mun muku jinjina Zakiya da Asiya baiti muka yo muku har mun taka masajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka namijin mazajejin zaki gaba dai ga ladi man doka baban gida Abdullahi baka jan aja maka mai daraja makiyanka na da saunar ka